Ya na ga ba bokan. A wato ka gane ba ina ganin bokan me yiwa ya dan zagaya ne kaɗan domin ya je ya dawo. A ko ya je Saudiya wajen sallah ba? Bokaye ba su sallah me ne Saudiya? Kuma haka ne. Me Saudiya? Sai dai in zuwa zai domin ya dawo magani kawai ya dawo an ba dai sallah ba. Haka ne. Mu je kawai. Boka ga mun zo. Boka mun zo. Boka. Zo na mu jira shi kila ya je ya dawo magani. Aikin nasa kai ki yawo yankan yuka yankan adda masa a ci kawai kaje kam tunda ai gashi abu masha Allah kudade sun kwanta minista kudade sun kwanta mana dole ai bari ya zo muna da meeting da shi bari ya zo dole za ya nake jin kamar wani sautin ina wucewa kamar dai ana ma kura alshin dan kudu inna lillahi a ina ganin bokan ne hattara ne boka da ke tafe da ku wato boka ka gane ni ba ken ne wanda ka zaka na kara miki shekara ba uwa ni ne to abin yayi kuma kudin sun zo ma sha'a boka mun more sosai to yanzu boka abin da ya take da ni shine a cikin aikin ma da na samu ci gaba sosai kuma an zabe ni mamba a cikin wannan kamfanin sannan kuma an zo min da takarda wadda zan saka hannu domin a kowane renon da zamu shiri yi wanda wannan renon ke har na sai na zo na yi shi to zan samu kuɗaɗe miliyan 150 sannan kuma za a yi min kyautar mota Bugatti ko? Bugatti an ce za a ta kai kenan kun biya kamar daidai to boka abin da ya sa na zo wajen ka wato ka ga yawan muna maritan juma'a to kai kenan akwai irin juma'a da irin maritan kasuwa kafin a kai kasuwa ba to kaga mai yiwa jirgin juma'a gobe kenan da maritan kasuwa zai iya haɗuwa da aiki mai wahala wanda zan shiga ta ko kuma jama'a su zo min da su wa kaina ya dau zafi in je kasuwa in ga zan aiki yanda ya kamata to shine nake so ni kwata ban san ma in saka juma'a maritan kasuwa kawai so nake daga yau maritan juma'a kawai a dauke ni a gushe ni kawai sai cikin kasuwa kawai ina walakawa in ga ni kawai cikin cuwato kasuwa ta harin gama shine kawai muke so shine kawai da zaka wajen kuka an gama shi ne dai kina so shi kadai shi ne dai kina so shi dai ne kawai wannan ba yanka yuka bane yanka da ne wannan an gama wannan yanka da ne ba yanka yuka bane an gama aiki an gama aiki ya kusa zama na gata yanzu bayanin kuɗaɗe ya ne kamata ke na ayi ka san mun yanzu shirye muke ba mu da damuwa normal yanzu abin da zaki bani sannan magana da janu tukuna saboda suna ke ma wannan kunnan nan to baki da matsala wannan janu ya ce zaki ajiye 500,000 500,000 zaki ajiye na ajiya nan ajiya karkashin wannan ko kara sanan munsa hallo dai na ƙara ƙari a bisa yayin da kun ce domin na yi daɗin aikin da kun kai min a lokacin baya a wannan karon ma idan na je gida zan aiko yaro na ya kawo muku mota alfarma domin shiga aiki yana kyau kashi mu shi a taliyon na ko da gida ko kama ta nima bukata ce take tare da ni haka ne sorry faɗa maka gabatar da nima na kai ma ana so ka mun keta wato boka wannan na hannun dama na ne da nake zuwa ya yi mamaki yadda an kai ne kuɗi cikin gaugawa kuma salum to shi yasa ya ce shi ma ya kamata a ce a biyo da shi wannan hanyar domin ya more sai nake ce masa ai wannan bokan nawa ne na mini kaɗai ma na musamman wanda ni samu aikin shi
ya hausa yanka yuka sai dai yankan adda shi yasa ya ce a zo da shi to bari mu gani mu zo in kawo shi ga wanda ka domin shi ba a taimaka mishi saboda shi so yake wai a sama mashi matsayin ba zama yake so a rikita ya kwaci a bashi matsayin ba zama yake a bashi to an tamba zan min magana da aljanu nan kasa aljanu wannan namun su ne ke wannan kana ina aljanni so mai shekara 1000 zaka zo nan akwai wani aiki da zaka yi muna wannan aljanni ya ce wannan ba zai gudi ba. Ƙarya kake boka. Akwai wasu ƙaryar ka boka. wannan na ce mata menene ma farin kafa ko? farin kafa. To shi ma wannan haka ne. Kai za ka ƙarewa tsaci. Ya kake boka. Wannan magana ƙarya ce. Tun da kace mun ba zai kudi ba. Kai ma ba za ka ci gaba da rayuwa ba. Sai ka zaki kashi aljanni ba. Kariya ka tasha kariya fa. What?